Double O! Ba ko ke cin kaza da idon su guda ya fasse. Shabani music. Sabara. To ni me da ita ce me? Ki san na ganda nake? Ya zan yi san ina cikin tafiya ka tare. Jiha. Ko shaka na gani? Na je Kaduna, na je Gombe, na je Taraba, na je Bauchi. Na zo nan jihar Nasarawa. A Nasarawa na je Doma, na je Akwanga, na je Kyana, na je Obi, na je Nasarawa. Duka kanki. Ai ku ka dauko da Sannan na zo garin lafiya. A lafiya na je Tudun Amba, na je Kilema, na je Injin Shinkafa, na je Tudun Gwandara, na je sai na lissafa miki alkuran irin yawon da na yi a garin nan saboda ke kaɗe. Sannan na je an wajen lalle, na je an wajen rabo, na sake je sabon fegi, na je layin sufa. Ban ganki a ko'ina sai na zo wajen ka. To. Ka ku dauko dala da goran dutse. To. Duk wannan yawacin da kai akan mutum guda. Dole. To da Allah ne su. Sunana, I love you. Ai ko sunana kishe na ku. To, mene fa suna? Allah ne da ita ko dani an gomu shaudu sun da ga mirin wannan ba hate you. To matan garin nan karanka tab I hate you.